Assalamu alaikum warahmatullahi barka da sake kasancewa da channel Labarkan Creative TV. Abokai a cikin wannan sabon bidiyon namu zamu nuna muku yadda za ku samu tallafin bashi daga wato Microfinance Bank. Da farko abin da ya kamata ka yi shine sai ka bude browser dake kan wayarka. Zamu sanya muku link na wannan website na kasan description. Da zarar kun bude wannan video sai ku duba kasan description nashi za ku samu link na wannan website din. Za ku ga link din kamar haka. Wannan shine link din. Za mu samu ku shi a kasan description. So da ya bude maka ya baka wannan page abin da ya kamata kai shine nan sai ka sanya username naka. Bari na sanya username. Harun abu na gaba kuma sai ka sanya email address naka to bayan ka sanya email address naka sai ka sanya password da ba za ka iya mantawa ba kuna ganin yadda nake sa shi da zarar ka gama sanyawa sai ka taba register Sorry, this page does not currently exist on this site. Maybe it did not, but you can find it anywhere. Back to dashboard. But the dashboard. Sekarang saya cek sama ada aku itu cuma saking register. Sanya email address naga. Saya gak buka sanya password. So kung gak password nih bayi match mba, saya kasih ke create na password. The password will not match. Password must have at least one non-letter or digit character. Password must have at least one of our case. Password number ya dan asalnya aja supaya saya kasihnya babang alfabet deh kaparku. Sana naga ba anak berkata kasihnya wani at least non letter. Saya kasihnya non letter. Waktu buat dengan su asal ikhaya dan seorang su bermusa dua orang alaman ash. Sai mu sanya 1 2 3 sai mu kara sai ka sanya babban kalma daga farko sai ka saki komawa ka sanya kai confirm na password naka sai ka sanya 1 2 3 sai kai register to kun ga yanzu mun yi register successfully welcome back enter your email address and sai ka sanya password naka anan sai kai login Okay, sign in. Kamar yadda za ku gani yayi creating account sannan sauran setting din da zaka yi kafin a neme ka. Wannan zaka yi registering ne sannan za su kira ka su bude maka account da zaka yi amfani da shi wajen karbar wannan tallafi na bashi. Sai ka taba zaka ga daga bangaren hagu zaka ga wasu digo guda uku sai ka taba su za ku ga status na abin online sai ka taba AGSM IS loan sai ka taba shi zai display sai ka taba na farko shine wannan register for training sai ka register na training ɗinka to wannan shine dashboard na registering training sai ka create new sai ka create na new sai ka taba create new
Kamar data da kuga ni yayi display na biodata basic information about you sai ka sanya dukkan wani information naka bari mu sanya kuga ni sai ka sanya sonem naka sunan mahaifi daga farko sai na sanya Muhammadu sunan ka a gaba in ya kasance suna uku ne da kai sai ka sanya su anan wurin sai ka sanya su bari na sanya su anan sai kuma lamban wayar da zaka yi amfani da shi sannan zaka sanya alternative phone number sai gaba sai kuma email address din ka da kai amfani da shi wajen register shine wannan madana amfani da shi sai ka sanya gender naka whether you are male or female ya kasance ke mace ce ko kuma namiji sai ka sanya gender naka sai ka duba male or female sai ka sanya ina kan female age range from ya kasance kaga above 35 sai ka sanya above 35 in kana sama da 35 sai ka taba above 35 sai ka sanya whether you are married or divorced sai ka sanya state of origin naka bari na sanya state of origin nawa sai ka sanya shi na sanya yobe state sai ka sanya state of resident inda kake zaune a cikin state naka sai ka sanya ina nan bari na sanya nawa state of resident in ka sanya shi state of resident naka shine aka sai ka sanya state of origin naka kenan sai ka sanya city of resident local government da kake sai ka rubuta shi a rubuce sai kun gan shi nan fotiskum sai ka sanya lga naka city of resident lga da aka local government da kake sai ka sanya shi fotiskum sai ka zo sai kai residential address da kake sai na sanya address arikime so kun ga hina arikime dogon ne wato kuskun abu na gaba sai ka sanya disability in kana disability sai ka sanya whether blind deaf dumb lame whatever sai ka sanya none sai na sanya none other disability sai ka sanya none in ba wani abu sai ka sanya none kawai zaka yi rubuta ga kuma education and computer knowledge da kake da shi sai ka sanya whether kana kai primary ne secondary sai ka sanya imma kana da degree imma orders ne babu shi anan wurin sai ka taba orders shikenan ka gama da shi sai ka sanya in kai NCE diploma or ND da sauransu duka za ku gansu anan sai ka taba shi qualification naka sai ka sanya shekara da ka kammala wannan makaranta sai ka sanya shi interior year of graduation sai ka sanya shi sai ka sanya misali sai ka ce 2020 whatever 2019 in ka gama 2019 kuma da sauransu wannan kuma mobile assets yanayin ta ya za a iya tuntubar ka daga kira text da sauransu kana harkar internet duka za a iya tuntubar ka WhatsApp social media da sauransu duka da zaka yi amfani da shi so computer assets sai ka sanya windows wane ne da sauransu kana yin wato kana aiki da computer ko baka aiki da shi sai ka sanya in kana aiki da shi ga kuma type of employment in ya kasance kana aiki wani irin aiki kake yi sai ka sanya lahu ga self employed unemployed sai ka sanya self employed tunda kai ya kasance dan kasuwa ne sai ka sanya type na wannan years of work experience adadin shekarun da ka dauka a cikin wannan kasuwancin naka misali sai in ce na dauki shekaru 3 years sai na je gaba banking information so banking account type naka shine wanda zaka yi amfani da shi personal bank account ne one separate bank for business baka da wannan sai ka sanya shi kuma kana da shi sai ka iya amfani da shi
previous loan application babu sai kace no sai ga kuma banking channel shine zaka a bar shi a physical branch abu na gaba shine kuma enterprises and experience sai ka sanya enterprise naka da experience these sections explore your previous experience running business enterprises sai ka duba wace sana'a ce kake yi sai ka duba irin sana'a da kake anan wurin duk sun kawo su iri daban-daban sana'o'in sai ka taba wannan za ku gani artisans and vocation beauty and cost and cosmetics constructions cottage industry creative art and entertainment fashion and textile future and interior design hospitality and tourism info communication technology manufacturing oil and arts gas kana dubawa sai ka taba wanda shine sana'ar ka zonawa info and communication technology shine nawa sai kuma ka je ka business activities naka sai ka duba business activities naka agriculture aluminum cell fabric and insulation academic and vocational studies accommodations and boutique accounting business outstanding duk sai ka duba za ku gan su launi da sauran su duk wata iri sana'a da kake da shi da kake yi sun fi bayin din ta anan wurin sai ka duba ta agriculture ne bangaren agriculture kake diddai kowace iri sana'a da kake gani sun samar da ita agric poultry agric processing kowace iri sana'a bari mu je gaba za mu samu wasu sana'o'in daban kowane alfabet yana dauke da sana'o'i bila adadin kun gani animal fattening da sauran su duk za ku ga an kawo su sannan za ku ga art and craft art and culture art and designing duk dai ga sunan automobile services rafiya wanene za ku ga automobile mechanic duk dai da sauran su duk za ku gan su an samar da su a ciki daga bakery and catering services ngani har masu kiran bread ma duk sun shiga da sauran su duk irin sana'an da kake yi zaka iya samar da shi harkar computer ko wani irin harka kake yi zaka yi ta shiga kasa yi ta dubawa so kun ga masu computer training center computer wire da sauran su suna nan dewa daho gani decoration and renting dika suna nan decoration and swimming and sewing decoration and catering decoration and event management decorations and clothes making decorations and event planning da sauran su daho ga desktop publishing and website development dika na da dama za ka iya samun wannan bashi cikin ikon Allah so wannan ita ce bari na je ni na yi selection na nawa ina ta show muku wannan je na yi selection na computer fatis sai na duba wanne ne ya dace da irin aikin da nake yi sai na sanya shi computer center computer communication computer designing printing computer engineering computer hardware and information computer ICT center computer maintenance operation harin zai ban kallon nan ba computer sales and repairs computer services maintenance computer printing and telecommunication services computer training and maintenance services computer training computer sales computer training cafe repairs and sales so bane selection wannan annan kuma enterprises type self preparatorship wannan shi zaka bar shi haka current number of staff kai ne zaka choosing adadin mutane nawa ne suke karkashin ka wanda kuke kasuwanci tare da su sai kai selection na su from 0 to 5 6 to 10 11 to 20 21 to 50
50 to 100, 101 to 250, this Zaka is selection whatever. Abuna gaba kuma current number of staff shine wannan muka wada sai kuma card register wannan baka da shi sai ka ce no number of years in business adadin shekarun da kai a cikin wannan sana'a sai ka sanya shi misali sai na 3 years sannan ga kuma adadin current business value sai ka sanya current business value naka wanda kake jin cewa adadin wato ainihin kasuwancin ka da kake gani zaka iya running wato kana jin cewa kana da nawa ne yanzu haka a cikin adadin kudaden da kake da su da kake amfani da su a wajen kasuwanci kana da kasa da miliyan 1 ko sama da haka sai ka duba current business value sai ka duba ga selection na adadin above 500 million between 50 to 500 million between 5 to 50 million zaka iya selection so less than 1 million is okay wannan training information this section provides you with the list of training institutions zaka iya selection na institution ne da za a tura ka je kai wannan training din a yayin da kake wannan training din ne za a baka a kudin da za a baka na wannan loan din to sai kai selection training institution za ku ga a biya Adamawa akwai bin duka kowane state an sanya nasu sai ka sanya website sai ka zo bayan ka sanya shi a kasa za ku ga training institution training location training institution sai ka sanya sai ka zaba zaka gani duka na state ɗinka za a baka su daga ƙarshe kuma za ku ga training institution ɗinka detail na training wannan training institution a kasa za ku ga center name da ka zaba da kuma contact person mutumin da yake jagorantar wannan yanki da number wayansu da sauransu da email address nasu da website nasu duka duk zaka je ka iya bincike kafin nan bayan ka kammala komai ka tabbatar da cewa duk abin da ka cika daidai ne sai ka je baya ka dudduba abin da ka sanya daidai ne in daidai ne duka sai ka zo ka yi submitting sai ka zo ka ga nan submit registration form sai ka taba shi da zara ka taba shi zai submit na wannan registration form naka your application was successful one of the accredited training center close to you will contact you concerning the schedule for your training you can now close this page or go back to the landing page bayan ka kammala wannan bayan wani lokaci za su tuntube ka ta hanyar kiran waya ko kuma sako ko kuma hanyar WhatsApp da sauransu dai inda za su same ka za su neme ka idan kai selection na text call text internet da sauransu za su neme ka bari mu je landing page to bari mu create na bari mu shiga tracking bari mu tracking na application namu gani track application bari mu tracking na application namu bari mu enroll bari mu login a ciki sai mu gani abin da ya sai ka sanya password naka kamar yadda za ku gani zan sanya password na daga dole ne sai ka sanya babban alphabet da kuma non letter shine su asterisk comma hash da sauransu sune non letter okay sai ka sashi na sa hash guda biyu sai na sa 123 sannan sai ne sign in sai mu sign in invalid login a can na sake sanya password din sai ka yi login sai ka dan bashi lokaci ka submit problem so za ku ga kamar yadda za ku gani registration overview naka
zaku ganshi. You are required to provide correct information will help us process your loan application. The registration process is divided into the following sections. Section 1, biodata. Section 2, education. Section 2, education and computer knowledge. These sections covers your educational background and use of technology. Ngani ne ne daga ki aiki da technology shi bangare na biyu ya ta'allaka kai bangare na uku kuma yana dauke da experience, working experience naka, past and present employment status and experience running business, ka kuma financial inclusion naka, shine previous loan application, use of banking channel and type of bank account duk mun sanya su. Sannan sai kuma step 5, enterprises experience, previous experience running business enterprises, duk za ku gan su. To za ku ga sun dawo da mu baya kenan. Bari mu je mu kan wannan application nan. Gashinan sai ka taba my profile, zaka ga dukkan wani error. Send a password naka. So come out without getting some bam damam loga. On the shine dashboard naka. And do very much a profile. As well as some good place. So come and do. Zaka, yeah, send the password naka. Zaka iya canza duka, zaka ga managing change your account setting, zaka iya canza account setting naka, zaka iya canza shi duka komai da kake gani a ciki zaka iya canza shi. User online your URL application. Insha Allah da wannan ne muka zo karshen wannan bidiyo, sai kuma Allah ya kara hada mu a bidiyo na gaba. Wannan dai ita ce hanyar da zaka samu tallafin bashi daga wato Microfinance Bank. Wannan bashi yana da tabbaci matuka. Insha Allah in har ka cika kaidoji za su baka wannan bashi. Za su tuntube ka ta hanyar kira ko kuma sako, sai ka saurara. Za su neme ka insha Allah. Da wannan ne muka zo karshen wannan bidiyo abokai, in ya kasance kai sabon zuwa ne wannan channel din namu, sai kai mana subscribe, sannan kai like, kai comment. Mun gode, sai mun kara haduwa a bidiyo na gaba. Ni ne na Kwaro.